أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد. yan uwa gurguje kamar yadda muka dan dakatar da darussukan da muke sawa, mun dakatar ne saboda wasu dalilai. Ga wani dalilin ma ya ƙara zuwa, muna dab da shiga kwanaki na farko, wato kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Da haka yana da kyau mu dan tunasar da junanmu akan wayannan kwanaki saboda alfarmarsu. Ko shaka babu, wayannan kwanaki ne masu girman daraja kwarai da gaske. Allah ma ya ishara zuwa akan su a cikin alkur'ani inda yake cewa wal fajr wa layalin ashr. Suratul fajr kenan, sura ta 99, sura ta 89, aya ta 2 kenan. Yana cewa wa layalin ashr, wato yana rantsuwa da su. Wannan wawul din malamai suna ce mata wawul qasmi, wato wawun din rantsuwa. Wa layalin ashr, wayannan kwanaki 10 malamai suka ce Allah yana nufi na farkon watan Zulhijja. Me yasa Allah ya rantsuwa da su? Saboda girman su da darajar su. Abu na biyu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a sunnarsa ya karantar hadisi ya tabbata cewa wayannan kwanaki guda 10 kwanaki ne wa'inda suka fi soyuwa, ayyukan alkhairi suka fi soyuwa a wajen Allah. Ma'ana dukkanin lokacin da za ka yi aikin alkhairi bai kai wa'innan kwanaki 10 ba. Kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan kwanaki ne na wato addu'o'i da ayyuka su ma na ibada, amma wa'innan kwanaki 10 su ayyukan kawai zalla na ibada. Har sahabbai suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da kwa jihadi fi sabilillahi abdi kai a ce a cika jihadi fi sabilillahi a wani wata ba wannan ba, bai fi wannan lada ba? Yace ko shi din, yace sai illa wanda ya fita jihadi fi sabilillahi da kuma dukiyarsa bai dawo da komai ba, to shine bai fi wannan lada ba. Amma in kai aikin alkhairi a nan, babu inda zaka samu ladan da ya kai wannan kwanaki 10 din. Da haka yan uwa sai mu dage warai da gaske, insha Allah ba ma san abin yayi yawa. What we have said briefly is that we spoke about this first 10 days of HIJJAH, this month of HIJJAH, the month of pilgrim. The month of pilgrimage, the first 10 days from day 1 to day 9, that is the Arafah day, and to this holiday, that is SALLAH, is very, very important indeed. Even Allah has sworn with these days 10 days. That is where Allah said wal fajr wa layalin ashr in Surah Al-Fajr chapter 89 verse 2. Walayalin ashr. Walayalin ashr. This layalin ashr, malamai say that Allah means these 10 days of the Zulhijjah, the first 10 days. So indeed they are very important. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said in the hadith, Allah loves any good deeds in these days 10 days more than any other days. Means that if you do any good deeds, so Allah will double the reward for you, and Allah loves that good deeds in this month or in these first 10 days more than any other days. So please, I'm urging myself and you as well to stay focused on any good deeds, praying, supplications, family ties, that is family visiting, helping others, saying good words, and many more. So may Almighty Allah make everything easy to us, and may Almighty Allah accept when we did it. When we make mistake, may Almighty Allah forgive our shortcomings all, and may Almighty Allah protect us from the shaitan, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.